rarraba shi don manufar karanta. To yanzu Allah ya saukar da ƙur'ani ne ga mutanen da ke tunani, ba iya ga masu cin duniya ba. Ya turo ƙur'ani ne ga mutanen da suke tunani. Kuma me yasa? A yayin da ya ce sab'an minal mathani wal ƙur'anil karim, ya raba suratul fatiha daga ragowar ƙur'ani. To dukkan lokacin da za ku fara karanta ƙur'ani, kowane lokaci za ku fara da suratul fatiha. Sannan farkon surar ƙur'ani bayan fatiha shi ne al-baqarah. To wannan shi ne tambayan, me yasa ya sanya mafi tsayin sura a farko? Tambaya na biyu, me yasa dukkanin mafi tsayin surori suke a farkon ƙur'ani? Tambaya na uku, me yasa ya bar a ƙarshen ƙur'ani gajejjerun surori? Don samun amsar tambayar nan, kar ka je ka tambayi kowa, a'a ba za su amsa ka ba, sai ka yi tunani da kanka. Ba iya wannan ba, amma ya ba mu surori 6 dogaye: al-baqarah, ali imran, an-nisa, al-ma'idah, al-an'am, al-a'raf. Dogayen surori 6, kuma sannan ya ba mu gajeren sura, suratul anfal. Sannan kuma dogon sura, suratul tauba. Kuma suratul tauba ba shi da bismillahir-rahmanir-rahim. Kuma tunda ƙur'ani a rarrabe yake zuwa surori don manufar karantawa ba karantawa. To me yasa dogayen surori 6 sannan kuma gajeru 1, sannan kuma ɗayan na gaban wannan ba bismillahir-rahmanir-rahim? Shin har yanzu Malaysia na tunani, ko dai kuna amfani da lokacinku ne wajen cin duniya? Shin har yanzu Malaysia na tunani? To in muka yi tunani, Allah na ababen mamaki a gare mu in muka yi tunani. Ya faɗi a ƙur'ani, ya faɗi sau 7, ya maimaita shi sau 7, cewa ya halicci sama da ƙasa a kwanaki 6. Wa khalaqa as-samawati wal arda fi 6 ayyam. Kwanaki 6 sau nawa? Sau 7. Ƙila sama da haka, na ƙirga 7. Kuma wannan yana da matuƙar muhimmanci da a shari'ar da ya zo kafin mu ya ba su wani abu da ake kira dokar saba'i, cewa a rana na 7 ya haramta musu yin aiki. Za su iya yin sallah, za su iya hutawa, amma ba za su iya aiki ba, don tunawa da kwanaki 6 halitta.
Kwanaki shidan halitta su ne tushen tsarin lokaci, kuma mafi girman gwajin afe-zama shi ne daɗin sauyin lokaci da kuma daɗin sauyi. To tunawar lokacin kwanaki shidan halitta ya yi muhimmanci sabida wannan shi ne tushen tsarin lokaci. Da wani ɓangaren mutanen Banu Isra'ila suka je su a ranar Sabat. Kun san akan wannan labarin dukkanin ranakun sati ba kifi ba kifi, amma a ranar Sabat dukkanin kifaye suka zo. Wani sura? Wani ya taimake ni, wani sura? Wane? Masha Allah, suratul A'raf. Yawwa, ba za ka sake amsa kowane tambaya ba kuma. Suka je kamun kifi, kuma ya kasance waɗannan mutane suka rabu daga Rum. Rum ita ce Constantinople, sannan suka taho yamma, sannan suka ƙirƙiri wayewar yamma ta zamani, kuma Allah ya tsine musu. Kuma me ya ce? Kunu qiradatan khasi'in. Yawwa, kar ka kuma amsa tambaya. Ku zama birrai, bandar shi ne biri. Ku zama birrai ababen ƙi. Mutum zai ci gaba da kasancewa a matsayin mutum har tashin alƙiyama, har ranar hisabi. Allah ba zai canza mutum izuwa wani abu daban ba. La tabdila li khalqillah. To za mu watsar da wannan fahimtar da wasu suka riƙa cewa Allah ya rikida su zuwa birrai. Mun yi watsi da wannan, yana da saɓani da Ƙur'ani. To abin da yake nuni shi ne fushin Ubangiji. Allah ya tsine ma waɗannan mutanen. Birrai ba su sa kaya, amma ba wani mummunan abu ga hakan. Wannan ita ce fitirarsu. Amma waɗannan mutane ne da za su dinga daɗa nuna fificin ga tsiraici a bayyane. Idan ka je shagon sayayya za ka ga inda Malaysia take cire tufafuwansu, kuma suna buɗe ƙafafuwansu ba a Kanfur ba, a shagon sayayya. Wannan shi ne farin tsinuwa, da cewa waɗannan mutane ne da da sannu za su rayu kamar birirrika, suna cire tufafinsu. Birrai sukan yi rayuwar ɗakinsu ne a bayyane, amma ba wani abin kunya game da haka. Wannan ne fitirarsu. Amma waɗannan mutane ne da za su nuna daɗuwar fifici ga saduwa a bayyane, a fili. Akwai tsinuwa a kansu. To wannan shi ne yacce ranar Sabat yake da muhimmanci. To mu da muke tunani muna tambaya, in wannan ya kasance da muhimmanci a wannan shari'ar, to ina Sabat a wannan shari'ar? Me muke da shi a shari'armu na tunowa da kwanaki shidan halitta, wanda shi ne tushen tsarin lokaci? Wannan shi ne jawabinmu.
In ka ce muna bisa kuskure to faɗa mana mene daidai. Mun ce Allah ya ba mu a farkon ƙur'ani dogayen surori 6, sabida waɗannan surorin 6 suna matsayin kwanaki 6 halitta ne. Wannan shi ne jawabinmu. To yau na karanta suratul Baƙara, amma sabida ina rubuta littattafai 3 a lokaci ɗaya a tsawon shekaruna, ina da taƙaitaccen ƙarfi. To wannan safen kafin fajir na karanta rabin suran, sai na kama sai da na tsaya. Sannan daga baya a cikin rana na karanta kafin na samu na karkare shi amma saurayi zai iya yin shi ɗauka ɗaya. To yayin da na karanta suratul Baƙara yau ina kuma rayuwan farkon ranar halitta, kuma hakan ga kwanaki 5 masu zuwa. Zuciyana na bugawa tare da kwanaki 6 halitta. To zuciyana yana dawowa tsarin lokacin da Allah ya halitta. Ya kwana na bakwan? Amsa: mun ce dalilin da suratul Anfal yake gajere, kuma suran da ya zo bayan al-Anfal wanda yake suratul Tauba, shi kaɗai ne suran ƙur'ani da bai fara da Bismillahir-Rahmanir-Rahim ba, kuma hakan ba zai iya kasancewa bisa kuskure ba. To me yasa al-Anfal yake gajere, kuma me yasa Tauba yake ba Bismillahir-Rahmanir-Rahim? Amsanmu ita ce Allah ya yi hakan ne don ya gaya mana yana so mu haɗe waɗannan surorin a matsayin juz'inmu na rana na 7, kuma a haɗe waɗannan surori biyun a matsayin juz'inmu na ranar 7, sabat ɗinmu nan shi ne ranar 7 wata, sabat ɗinsu shi ne rana na 7 sati. To a yayin da na karanta suratul Anfal kuma na haɗe shi da suratul Tauba, a zuciyana ina tunawa da ranar sabat, yi wa Allah godiya ma halittan da ya yi. Bana taɓa karanta ƙur'ani ba tare da in na idar da juz'ina ba tare da gode ma Allah ba ma wannan ƙur'anin ba, sabida ya ce wannan shi ne abin da ya ce wala'in shakartum la'azidannakum, in ka kasance mai godiya gare ni zan daɗa ma daɗi da daɗi. Sannan wannan ne yacce ya karanta ƙur'anin ga Annabi Muhammad (SAW), amma yana ɗaukan dagiya karanta dogayen surorin. To yanzu me yasa dogayen suke a farko sannan a ƙarshe gajejjeru? Amsar zai sa ku murmushi. Allah na son ku rayu ne da wata. A yayin da wata yake matashi yana so ku yi ƙarfi,